أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. masu kallon mu da sauraron mu muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke za su tuntube mu daga karfe 10 na safen kowace rana zuwa karfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu ya ba mu lafiya. Magana ce ta tari. Akwai tari da yake samun mutane kala-kala. Akwai tari na mura, akwai tarin TB, akwai tari kuma tarin nan akwai wanda bai tasowa sai dare yayi, zai damu mutum ya tai. Akwai taimako na gaggawa da za ka iya haɗawa ko ka haɗa ma yaro, in yaro ne ƙarami, in ma babba ne, in mace ce, in namiji ne, duka za su yi amfani da wannan maganin tari. Sai dai idan aka ɗauki lokaci kamar sati ɗaya ana yi, aka ga tarin bai kau ba kuma bai wuce ba, to sai a maza a tuntuɓi likita. Waɗannan wasu mayuka ne guda biyu masu ƙarfi waɗanda suke ragargaza tari da mura. Mura nau'aini, akwai mura mai fitar da majina, in ka sunkuya za ka yi sujada ka ga majina na tsiyaya, ko kuma mura mai rike mashako kai ta kakari, ko kuma mura mai tattaruwa ta tattarar da dankarariya ko kuma za mu ikirin ta rubabban majina, wanda duk lokacin da kai kaki za ka fito da ita yadda ka san wani kitse. To duk wanda suke fama da waɗannan matsaloli guda biyu, musamman tari da mura, ga wasu mayuka guda biyu da za ku gauraya su a rika ɗiba ana sha. Insha Allahu rabbi, duk yadda mura ta kai mura, duk inda tari yayi tari, kuka yi amfani da waɗannan mayukan, insha Allahu rabbi, in Allah yadda, a cikin mako guda shine sati guda shine 1 week, in Allah yadda za a nemi waɗannan mura da wannan tari a neme su a rasa. Sai a kasa kunne da kyau a ji yadda man yake da kuma yadda za a haɗa shi. Da farko za ku je wajen masu sai da kayayyakin Islamic chemist. Na sha faɗin irin waɗannan maganganun, sai mutum ya kira ne ya ce waya za a iya samu mai kyau. Abu ne a fili, wadihan, abu ne a buɗe ba a ɓoye ba. Duk rashin imanin mai sai da kayayyakin Islamic chemist, in ka je wajen shi ka ce kana son ya baka mai kyau, zai baka kuma zai gaya ma kuɗin. Wannan da za ku ga an rubuta kwali man zaitun da Hausa ko an yi kaza, wanda za ka gan shi ɗan kaɗan a ciki, duk ba su bane. Asalin na kamfani wanda suke fitowa daga waje su ne masu kyau. Za ku ji kuɗin su ya bambanta. Duk wanda ka je siyan maganin ka ce dan girman Allah malam ba ni mai kyau, za ka ji fa mai kyan. Mu nan Najeriya ba a wannan ɓoye-ɓoyen. Za a gaya ma ga masu kyan ga masu saukin. Ba abu ne wanda zai kulla kai, wanda za a ce wai an rasa ganewa. Inda waɗannan kayayyakin ne, na imani masu sai da su za su nuna maka mai kyau, za ka ji kuɗin shi, kuma za a nuna maka mai sauƙi, za ka ji kuɗin shi. To waɗannan mayuka da za a samu masu kyau guda uku, su za a haɗa sai a juya a rika amfani da shi. Na farko akwai man habbatus sauda, sai a rubuta man habbatus sauda. Sannan abu na biyu akwai man na'ana'a. Na uku akwai man tafarnuwa. Waɗannan mayuka guda uku su za a haɗa a amfani da su. Ya za a amfani da su? Da farko za ka samu wata kwalbar daban, bacin ka siyo waɗannan mayuka guda uku. Za ka iya ɗiban cokali 3 babba na man na'ana'a, sai ka zuba a cikin wannan kwalba empty. Sai ka ɗauki cokali 3 na man kanunfari, sai ka haɗa shi da wancan man tafarnuwa da ka zuba. Sai ka ɗauki man habbatus sauda cokali 3 babba, sai ka haɗa, sai ka girgiza. Waɗancan da ka ɗiba sai ka bar su, ka ɗaure, ka bar su a gefe. Wannan haɗin da kai shi ake so kai amfani da shi.
man kanunfari cokali 3, afwan ba man kanunfari ba man kanunfari a ciki, man na'ana cokali 3, man tafarnuwa cokali 3, man habatus sauda cokali 3. waɗannan su 3 ne za a haɗa. In ka juya sai ka ɗibi ƙaramin cokali teaspoon sai ka sha. Amma suka ce idan ka sha ana son kana sha sai ka bi shi da kai ka sha ruwan ɗimi. In Allah ya yarda duk tarin da yake damun ka, duk murar da ke tarin ka yi wannan 1 2 3 murar ta tafi. In kai wannan ka sha yau ka sha gobe ka sha jibin Allah da tarin ya tafi. Idan yaro ne dan shekara 12 har zuwa shekara dan shekara 12 har zuwa shekara 3 ko 4 za a bashi rabin karamin cokali. Idan yan shekara 2 ne ko na goye za a dan dauko, akwai dan mil da ake dan matsa wanda ake diga ma yara din nan, to dugo ɗaya za a yi ma yaro. In baki da shi sai ki dan ɗebo kaɗan, kusan kashi 5 na karamin cokali. Karamin cokalin aka sa shi 5 to kashi 1 shine za a diga ma yaro. Duk tarin da suke yi, duk murar da suke yi, suka ce idan aka yi wannan insha Allah zuwa kwana 7 ba a daina ba, to sai a maza a tuntuɓi likita. Muna fatan za a gwada. In an gwada an samu abin da ake so, a sanar da al'umma duk inda suke su masu gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mun dora. Muna muku fatan alkhairi, ma'assalam.